Ahmad, kun yi wa da Umar ne? Mun yi waya da shi ya yi sendin 50k sannan Aunty Jamila ta turo 30k. Ok, masha Allah. Amma dan na fatan dai baka gaya musu abin da ke fama ba. Na gaya musu sannan Uncle Umar ya kira wataƙila zai iya kiranka. Ok, ba da masha Allah zan kira shi. Kuma alhamdulillah akwai iska. Masha alhamdulillah. To yanzu me yake damunka? Kawai komai lafiya alhamdulillah. Ƙarfin jikin ne ko bana ji sosai, amma dai da sauƙi jikin zafi ko wani abu babu. Sai kuma ji nake kamar zuciyata yana tana gaya mu kamar wani abu yana shirin faruwa da ni. Wani abu kamar ya kenan? I can't even imagine, but amma ina tunanin kamar heart beating ne. To, ko dai jikin ne? Ahmad, ba na tunanin jikin ne ko wani abu ne daban. Allah ya sa haka. Ahmad, waya aka yi jiya su Amira da Bilkisu suka zo gida kuma suka kai har wajen dare. Kawai dai sun zo ne saboda su duba lafiyar jikinka. Ayya, wace ce Maryam? Oh, kasan da yake labarin ta na baka su ban gaya maka ya aka yi muka haɗe ta ba. Maryam ai ita ce budurwar ta da nake baka labari, mun haɗu da ta a Jigawa sanda muka je biki. To ita ce a tunanina a daidai wannan ƙangin za ta fitar da ni daga wannan halin da nake ciki. In fact, kaga ma hotonta ma nake kallo.